Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah muna roƙonka ka zaɓa mana shugaba na gari wanda zai taimaka mana a rayuwarmu, wanda zai kawo mana cigaba a rayuwarmu. Allah ka zaɓa mana mutumin ƙwarai, duk wanda ya kawo wani ƙalubalanci, ya Allah ka zubar da aniyarsa, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka shiryar da mu akan tsari madaidaiciya hanyar ƙwarai. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka shirye mu, ya Allah ka ɗora mu akan turbar ƙwarai. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah, Allah ka shiryo da talakawan masu roƙon shugaba na ƙwarai a gare ka. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka taimake mu, ya Allah albarkacin Muhammadu da Alƙur'ani. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka zaɓa mana mutumin ƙwarai wanda zai taimake mu a dukkanin abubuwan rayuwarmu, wanda zai taimake mu da iyayenmu da ƙanƙananmu da ‘ya'yanmu da ƙannenmu. Allah zaɓa mana mutumin ƙwarai wanda zai ji kanmu, wanda zai fahimci abin da muka zo da shi, ko mu kawo masa kuka wanda zai tallafa mana. Ya Allah muna roƙonka, ya Allah, ya Allah don darajar sunanka Assalamu, ya Allah don darajar sunanka Al-Batta'u, ya Allah don darajar sunanka ya Alimul Ghaibi wa Shahadati. Ya Allah ina roƙonka don darajar sunanka Assalamu, ya Allah ina roƙonka don darajar sunanka Al-Qahhar. Ya Allah ina roƙonka don darajar sunanka Assalamu, ya Allah ina roƙonka don darajar sunanka ya Alimul Ghaibi wa Shahadati. Ya Allah ina roƙonka don darajar sunanka Al-Batta'u, ya Allah ina roƙonka don darajar sunanka Al-Quddus. Ya Allah ka zaɓa mana mutum na gari, ya Allah ka zaɓa mana wanda zai cece mu. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka cire mana mutum na ƙwarai. Ya Allah ina roƙonka ka cire mana mutum mai son addinin musulunci. Ya Allah ina roƙonka duk wanda baya son addinin musulunci, ya Allah ka karkatar da shi, ya Allah. Ya Allah mai son addinin musulunci, ya Allah ka saka biyo shi a cikinmu, ya Allah. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka ceci wanda zai taimake mu, ya Allah. Ya Allah duk wanda ba zai taimake mu ba, ya Allah ka kawar da shi, ya Allah. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka shiryar da mu, ya Allah. Ya Allah duk wanda baya son ci gaban musulunci, ya Allah ka kawar da shi, ya Allah. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah mai son addinin musulunci wanda abu bai yi zurfi ba, ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka sanya abu a zuciyarsa. Ya Allah ka zaɓa mana shugaba mai adalci. Ya Allah ina roƙonka ka zaɓa mana shugaba mai adalci. Ya Allah ina roƙonka ka tallafa mana, ya Allah ka agaza mana akan wannan abu mai wannan siyasar da aka sako a gaba. Ya Allah ina roƙonka, ya Allah ina roƙonka, ya Allah ka agaza mana, ya Allah ya Allah ka tausaya mana, ya Allah. Mun kawo kuka a gare ka, ya Allah. Dukkan wanda baya son ci gaban talaka, ya Allah ina roƙonka, ya Allah. Wanda baya son ci gaban addinin musulunci, ya Allah. Ya Allah duk wanda baya son ci gaban talakoki, ya Allah. Ya Allah kar ka zaɓa mana shi, ya Allah. Ya Allah kar ka zaɓa mana shi, ya Allah. Mu iyawanmu ba ta sa iyawanmu bai ta isa ta sa mu zaɓi mutumin ƙwarai ba, ya Allah. Kai ne za ka zaɓa mana, ya Allah. Ya Allah kai ne wanda ya cancanta ka zaɓa mana, ya Allah. Ya Allah ka saba zaɓa mana mutanen ƙwarai, ya Allah. Ya Allah ka tausaya mana, ya Allah. Ya Allah ka duba kukanmu ka agaza mana don darajar Annabi da Alƙur'ani. Allah wassalam.